To fa, bayan yadda Kilishi ta bayyana wa Ismail kan cewa ƙanwarsa kashe ta aka yi ba mutuwa ta yi ba, inda Ismail shi ko ya kwashe ya je ɗebo 'yan sanda wa mai martaba. Hakan ya tayarwa da Abba Galadima wato Baba Gardama hankali nesa ba kaɗan ba fa, inda yake zaune nan gaban 'yan sanda. Su ko 'yan sanda sun ce dole sai sun tafi da matarsa wato Sumayya, inda ya ce inda za a tafi da matarsa sai dai a tafi tare da shi. Hakan ya ɓata mai martaba rai kan cewa gashi wanda ya ɗebo 'yan sanda wa Abba ƙanin shi, inda mai martaba ya fusata sosai, har mai martaba yake wasu kalamai kan Kilishi kan cewa ba shi ba Kilishi, kuma Kilishi sai ta bar gidansa kuma ba za ta ƙara zuwa ba. To mai saurari, idan kana tare da mu ka daure ka danna subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara, domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotanni. Ku dai ku biyo mu a wannan domin jin ko dukkan abin da yake faruwa a cikin shirin. Bayan ganin cewa lallai sai 'yan sanda sun tafi da Sumayya, inda a nan kan mai martaba ya yi matuƙar ɓaci, inda mahaifin Ismail yake tambayar mai martaba cewa to wai ma wane ne ya turo 'yan sandan kan cewa su zo har gida su tafi da mata Abba, inda mai martaba ya kwashe yake cewa mahaifin Ismail cewa ɗanka ne mana Ismail, wanda ba a san wanda ya je ya ce mai wai ƙanwar shi ba mutuwa ta yi ba, an yi mata sanadiyya ne domin mutuwarta. Hakan ya tawo da mahaifin Ismail hankali nesa ba kaɗan ba, inda yake cewa ina Ismail ɗin yake, ina Ismail ɗin in gaishe, inda ya fita a gigice ya ɓacin rai. Aiko yana zuwa sai ga shi tayar da Ismail a tsaye, kawai ya dinga kwaɗa Ismail mari kan cewa har kai mai martaba zai mun magana kai ka saba magana mai martaba, har mai martaba zai ba da magana kai ka je ka fitar da magana. Ashe baka da mutunci Ismail, ashe baka da mutunci ban sani ba, baka da hankali daman ban sani ba, ji mahaifin Ismail yake ce mai. Kuma in baka sani ba Ismail, ba ni ba kai, in dai har dai mai martaba zai dinga ba da magana kai banza da magana mai martaba, to ni ba kai. Sannan ya ƙara da cewa kuma ka sani yanzu ka sake zuwa inda nake, kar ka sake nema na, dan ni ba mahaifinka ba ne, tunda har mai martaba zai bada cewa abu magana kai ka ƙibi. Hakan ya tawo da 'yan gida hankali sosai ba kaɗan ba, hankalinsu ya yi matuƙar tashi sosai ba kaɗan ba, musamman Fulani da ke nan zaune a gabansu ke jinsu. Hankalinta ya tashi matuƙa fa, inda ita Sumayya ke zaune a gefe ba ta da wani aiki sai kuka. Abin ita ma ya tayar mata da hankali fa sosai, don ita a cewarta ba ta san hakan za ta faru ba. In kwa da a ce ta san hakan za ta faru ba za ta yi ba, kuma ba za ta so ta ga hakan ya faru. Inda Ismail ke cewa to amma kuma ka sani baba, ba wanda zai kwato haƙƙin ƙanwarmu in ba ni ɗin ba, ni ɗin ne, inda baba yake cewa kai min shiru dan ni ba kai. Sumayya da ke nan zaune gabansu ba ta da wani aiki sai kuka, take cewa abba ka nema min ummana in faɗa mata halin da ake ciki. Abba ya kasa cewa komai, kawai shi hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Sumayya ke zaune a gabansa ke cewa ka nema min lambar ummana in faɗa mata halin da nake ciki. Abba, ina cikin tashin hankali Abba, baka sani ba, ka nema min lambar ummana in faɗa mata. Inda yake cewa a'a Sumayya ki haƙuri, komai zai wuce, wannan ma dara ce, jarrabawa ce. Sumayya ki haƙuri, ji Abba yake cewa matar tashi. To mai saurari, kakka sha'afa da jin labari, ka daure ka danna subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara, don hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman cikakkun rahoton nan. Ku dai ku biyo mu a wannan domin jin dukkan abin da yake faruwa a cikin
a shirin labari na. Mun gode ƙwarai da gaske.